الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاته البركات لمن انتسب لشكر أبداله والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نداقها المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi wadda ta yi daidai da 23 ga watan Safar, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. domin ci gaba da karatun littafin mu in ba ku manta ba za mu tashi babi na 9 a cikin littafin mu fiqhul muyassar. Mala yace babu tasi, babi na 9 fin najasati, zai yi magana ne akan najasa. Ma'ana babi na 9 da zai yi magana akan najasa wa kaifiyati da tahiriha, da kaifiyar yadda za a yi tsarkin najasa, ya za a tsarkake najasa in ta samu ga tuwahi ko ga jiki ko ga wuri. Malai ce wa fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Menene mas'alolin? Sai malai ce mas'alatul ula, mas'ala ta farko ta'rifun najasa, definition, bayani akan abin da ake kira na najasa. Me ake kira najasa? Wa nau'aha, da nau'ukan ta guda biyu, ma'ana nau'i kaza da nau'i kaza malan zai yi bayani. Malai ce an najasa hiya kullu ainin mustaqzara, wato abin da ake nuhi da najasa shine abin da yake ainihin najasa, wanda yake abu ne mai kazamta. Amara shari'u bishinabiha, wanda wato mai shar'antawa shine Allah ta halshen manzon Allah yayi umurni bishinabiha da nisantatta. Allah yayi umurni, manzon Allah yayi bayani cewa wannan abin a nisance shi. Wahiya nau'ani, ita najasa in baka sani ba ta kasu kashi biyu. Nau'ani, nau'i ce guda biyu. Mala ce akwai najasatu ainiya, akwai najasa wadda take ainin najasa ta tsantsa au haƙiƙiya. Dukkanin ma'ana tana komawa zuwa ga abu guda, abin da yake baya iya canzawa daga wannan abin, asali ne najasa na, ko ba yadda za a yi a tsarkake shi, suna ne najasa. Wahiyar lati la tadhuru bi halin, in kana son ka san irin wannan wadda ake kira ainiya au haƙiƙiya, ita ce wadda ba ta tsarkaka cikin kowane hali, duk yadda an ka juya tana nan a matsayin najasa, ba ta canzawa. Li'anna ainaha najasa, don abinda ainihinta asalinta najasa ne. Kamar mimalan yace karausil himar, kamar bayan gari, kashi na jaki, ba yanda za a yi ka tsarkake shi daga zama ne najasa ka ce ka juyo da shi ka dawo da shi abu mai tsarki. Waddan haka jini, ba yanda za a yi ka sarrafa jini ka juyo da shi a ce a'a yanzu ya tsarkaka. Wal bauli, da boli, dukkanin waɗannan baka iya sarrafa su, ba a cewa gashi boli na amma yanzu ya tsarkaka daga boli ya koma kaza, tunda asali dai najasa na, to yana na a zama ne najasa. Mala yace na biyu najasatul hukumiyya, najasa wadda take hukumiyya. A'a yanzu ba ainin najasa bace, hukunci akwai na najasa, hukunci akwai na najasa, amma ba ainin ga najasa ana gani ba. Menene ma'anar wannan? Mala yace wahiya, wato amrun itibariyun, wani al'amari ne wanda ake lura da shi, yaqumu bil a'dha'i, yana tsayuwa ne ga gabbai. Yanzu sai a ce wani halin da kake ciki yanzu baka da tsarki, amma ba ganin rashin tsarkin ake yi ba. Irin wannan siffa wadda take hukunci ne na najasa, ba ainihin najasa ba. Mala yace wa yamna'u min sihhati salah, yana hanawa daga ingancin sallah. Ma'ana ko kayi sallah a cikin wannan hali, sallar bata inganta ba. Saboda mi? Saboda yanzu kana cikin wani hali na rashin tsarki. Mala yace wa yashmalu al-hadath al-asghar, ya kumshi karamin hadasi, allazi yazulu bil wudu'i, wanda ana iya yana jayewa, ma'ana ana kawar da shi bil wudu'i da arwalla. Kal gayedi, kamar gayedi, idan kai yi gayedi kai yi tsarki ka je kai yi arwalla, shikenan ka kawar da wannan. Wal hadas al akbar, da hadasi babba, allazi yazulu bil ghusli, wanda shi ana gudda shi ne, yana gushewa ne da wanka. Kal janaba, kamar janaba. Abinda malam yake sun ya ce ma, wato najasar da yake magana hukumiyya, misali mutum na janaba ta kama shi, to baka gani ne ka ce wani bai da tsarki, da shi da wanda janaba bata kama ba duk gaba ɗai kana gudana, amma hukuncin su ya bambanta. Yanzu shi yana tare da wani hukunci na rashin tsarki wanda babu wanda ya sani, tsakani ne na da Allah. Kuna fahimta?
mala ce wal asalul ladzi tuzalu bihi najasa, asalin abinda najasa take ake gudda najasa da shi, ma'ana asalin abinda ake kawar da najasa da shi, huwal ma'u, sune ruwa, sune asali abinda za a kawar da najasa da shi sune ruwa, fa huwa asalun fit tatahiri, su ruwa sune asali wurin magana tsarkakewa. Duk abinda za ake son ya tsarkaka, ruwa sune asali. Mi malam ke son ya nuna mana asali da ruwa ake tsarkake komi, sai in babu ruwa sai a yi amfani da wani abu a madadin ruwa. Shi abinda malam ke son ya ce li qaulihi ta'ala, don maganar Allah madaukaki da yace wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an li yudhhirakum bihi. Allah yana sabkar da ruwa gare ku, ma'ana yana sabkarwa gare ku daga sama, yana saukar muku ruwa don ya tsarkake ku da wannan ruwa. Ashe kun ga asali game da tsarkakewa, a tsarkake abu kaza daga kaza ya zama kaza, ana yi ne da ruwa, saboda wannan aya da Allah madaukake magana suratul anfal. Allah ya ce wa hiya ala salasati aqsami, ita ma ta kasu kashi ɗaya har guda uku. Najasatun mughallaza, akwai najasa wadda take mughallaza, ta yi tsanani kwarai, ma'ana wannan ko cikin najasa wato an tsananta game da zamanta najasa. Kamar mi mala ce wa hiya najasatul kalbi, shine najasar kare, wa ma tawallada minhu, da abin da ya haifu daga kare. Malam yana cewa najasar kare, misali kawar malam na sun ya ce najasar kare ta hi najasar hitsari, ta hi najasar bayan gari. Wa ma tawallada minhu, da abin da ya haifu daga kare, kenan malam na sun ya ce ma da hitsarin kare, da miyon kare, da zuhan kare, duk abin da ya haifu daga gare shi ma najasa ne. Wannan magana da malam yayi, malamai ba su sallama ba. Akwai malaman da suke ganin shi kare ba ma najasa bane, duk da shi malam yana cewa najasa ce mughallaza, kuma adadi da yawa na malamai wannan shine ra'ayinsu. Amma kar ku manta akwai babban bijinin malamin sunnan nan Imam Darul Hijra, Imam Malik bin Anas, shi yana ganin kare ba najasa bane. Me ya hujjar malam da yace najasa kare najasa ce mughallaza? Shi yace akwai hadisai, kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi al-kalbu. Kuna fahimta? Abinda a tsarkin kwanon ɗayan ku in kare yayi lallagi, ka aje kwano sai kare ya zo ya sa harshe, manzon Allah yace to abinda a tsarki ne a wanke kwanon nan so 7. Kuna fahimta? Wanki na farko a sami turɗa, shine malaman sun kace inda tun ibada ce kawai, baka san dalili ba manzon Allah ya ce miyon kare najasa na ba. Kuna fahimta? Kawai annabi ya ce abinda a tsarki a wanke so 7, in ka wanke so 6 bai yi ba. Imam Ali ya ce abinda an najasa in so guda an ka wanke, in najasa ta hita ya tsarkaka. Wannan shine asali. Ya ce kuma kare, akwai karen da shari'a ta halatta a rika, kamar karen mi, kamar karen horauta. Karen horauta manzon Allah ya yi ta magana ce cikin hadisai, Allah ma ya yi magana karen horauta. Imam Malik ya kawo hujja da faɗin Allah ya ce wa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da sun ka kama gare ku. Imam Malik ya ce kare za ka tura shi, in dai ka tura, ka yi bismillah ka tura karenka, in ya zo ya kama abin kamowa, lokacin da ya kama shi ya cije shi akwai miyau ne ko babu? Imam Malik ya ce babu wani da mun ka samu cikin sahabban manzo Allah ya ce ku cire najasar bakin kare ga abin nan da an ka kamo. kuna fahimta? Yace saboda haka ku batta haka nan, annabi ya ce a wanke so 7, ba mu san illar da yasa annabi ya ce a wanke so 7 ba. Duk da kun ga malamai da suke magana akan illatul hukum sun ce saboda shi bakin kare akwai wasu virus, akwai wasu ƙwayoyin cuta wanda hatta likitoci sun tabbatar da wannan. Me ƙwayoyin cutar? Suka ce idan kare yayi bayan gari, saboda lalacewa da ƙazamtar kare sai ya sa baki ne, yana sa harshe ne ga duburatai. To wannan virus ɗin na ƙwayoyin cuta ga kashi ne suke, to in ya laso su duk inda ya aza zai bar waɗannan virus ɗin. To waɗannan virus ɗin kuma bincike ya nuna duk wani acid da za a samu su ba abin da ke kashe su kai tsaye sai turɗa. Wannan alamun min alamin nubuwa, manzo Allah kenan. Kuna fahimta? Don haka dai yanzu abin da nika son in ce muku, malam ya ce kare najasa ce kuma najasar sa mughallaza, sai malam ya ce najasatun muhaffafa, akwai najasa wadda take sana da sauki, sassauka wadda ba a tsaurara a gare ta ba. Wahiya najasatul bauli, shine najasatu baulil gulam, najasa ta bolin yaro. Kenan yanzu ana son a nuna ma a hadisan manzon Allah akwai bambanci tsakanin bolin yaro wanda bai fara cin abinci ba da bolin babban mutum, allazi lam ya'kul ta'ama, wanda bai fara cin abinci ba, karamin yaro na. To kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi yace ana wankewa ga bolin, ana ga bolin yarinya mace, amma ana yin yayyafi ga bolin yaro. Kai babba in kai hitsari ga sutura yayyafi aka ko wankewa?
to da wannan malam ya kawo wannan istinbadi na malamai cewa ashe najasa ta bolin yaro karami wanda bai fara cin abinci ba sai mu ce najasa ne amma mukhaffafa, tana da sauki kwarai, bata kai tsananin najasa wadda ta babban mutum ba. Kuna fahimta? sai najasatun mutawassida, akwai najasa wadda take wato tsaka-tsaka, ita ba mughallaza ba, ita ba mukhaffafa ba, a'a ita tsaka-tsaka take. wahiya baqiyatun najasati, sune sauran najasoshi da ake magana, kalbauli wal ghaidi wal maitati, kamar boli, kamar bahaya, kawar musai, waɗannan najasa ce wadda take mutawassida, tsaka-tsaka, ma'ana bata zama mughallaza ba, bata zama mukhaffafa ba, tana tsaka-tsaka. Me yasa mala yace tana tsaka-tsaka? Saboda idan aka yi fitsari, manzo Allah ya nuna inga ƙasa na an kai za a zuba, saboda kun san wani ba ƙauyen balarabe da ya zo masallacin manzo Allah, ku diba hankuri irin da manzon Allah, mutum na ya taho da ƙauye ya shiga masallacin manzon Allah, kawai ya daura raƙumi ne ya yi hitsari cikin masallacin manzon Allah. fa zajarahu nas, marwayacin hadisi yace mutane sun ka tsawace shi, kai ba ƙauyen banza, masallacin annabi zaka hitsari? fa nahahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hane shi. Kuna fahimta? Annabi ya ce da'uhu, ku kyale shi, ku kyale shi. falamma qada bawlahu, yayin da ya kare boli ne, amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi zanubin min ma'in, sai annabi ya ce a ɗauko salka wa saki guda na ruwa, fa ukhri, an ka zuba ruwa ciki ga hitsari. Ya kaga tsammani wani ya zo masallacin ku kawai ya wada, kawai ya tsugunna shi hitsari? Ina ganin in ba a yi hattara ba sai an ji mai. Amma manzo Allah ya ce ku kyale shi. Malamai sun kace cikin kyale shi akwai hikima, don inda za a zaburar da shi bai gama hitsarin ba ya tashi, hitsarin na iya zama mai cuta, sannan in wuri guda zai shi zai watsa shi wurare da yawa, amma da ya kare an ka zuba ruwa wurin, shikenan najasar ta wuce. To kun ga inda ƙasa na najasar ta kwaru, abinda dai ake so ta kau. Misali wani yayi hitsari ga wuri, ba a ma zuba ruwa ba sai rana ta kode wurin. Yau ka ga lalle ga wani nan ya tsugunna yayi hitsari, rana ta kode wurin, gobe sai wani ya taho wurin zai sallah, sai wani ya ce an yi hitsari wurin, yaddi ba bai ga alamar hitsari ba, bai ji warin hitsari ba, to shikenan wuri yana da tsarki ko bai da tsarki? Ashe kenan akwai inda rana tana iya tsarkake wuri, saboda ita najasa ana hukunci da gata ana gani, in ba a ganinta, kuna fahimta, ko ba shari'a ta yi hukunci da cewa lalle akwai ta ba za a gudda ita da kaza, shikenan babu ruwanka da ita. Ashe kaga in ka zo kai yi fitsari, kai yi tsarki, shedan yayi taima wasu wasi, ka ji wani abu ya koma, to a hita batun shedan sun yake ya hana ma samun raka a farko. Mi a gaba mala ce mas'alatu salisa, matsala ta uku, al-ashiya'u allati qama ad-dalilu ala najasatiha, ababe waɗanda dalili na shari'a ya tsayu game da zaman su najasa. An samu dalilai ingantacci na shari'ar musulunci cewa waɗannan abubuwa najasa ne. Na farko mala ce baulul adami, bolin dan adam, kenan an samu dalilai da sun ka nuna bolin dan adam menene najasa ne. Wa azratuhu, haka kuma ba hayar dan adam, dalilan shari'a sun nuna ni najasa ne. Wa qai'uhu, haka aman dan adam, illa baulus sabi, sai bolin yaro, allazi lam ya'kul da'am, wanda bai fara cin abinci ba, shi kan wannan mun yi bayani kamar abin da ya wuce baya cewa duk da najasa ce amma tana da sauki. Fa yaktafi bi rashihi, yana isa ta hanyar yi mai yayyahi, da an ɗauki ruwa an kai ma wannan bolin na yaro yayyahi ya isa. Li hadisi ummi qais binti mihsan, saboda hadisin ummi qais. Ina hadisin? Annaha atat bi ibn laha sagir, ta zo wurin manzon Allah da wani dan danata, dan karami, lam ya'kul da'am, bai fara cin abinci ba, karamin yaro na. Ta zo ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wurin manzon Allah, fa ajalasahu fi hijrihi, sai annabi ya dauko yaron ya aza bisa ga katattare ne manzon Allah ya dauko yaron, saboda a nuna ma yadda manzon Allah yake kaunar yaron, ma'ana kananan yara annabi yana tausaya musu. Fa bala ala saubihi, sai yaron yayi hitsari ga tuwahin manzon Allah. Lokacin da yaron yayi hitsari ga tuwahin manzon Allah, fada abi ma'in, sai annabi ya sa an ka kawo ruwa, fa nadahu wa lam yaghsilhu, annabi ya yayyafa ruwa bai wanke ba. Kun ga an samu umarnin manzon Allah ana yayyahi ga bolin yaro, an samu aikin manzon Allah ana yayyahi ga bolin yaro. Ashe kun ga najisa ce wadda take sassauka. Amma baulul gulam allazi yaqulu da'am, amma bolin yaro wanda yana cin abinci, duk da yaro ne amma yana cin abinci. Wa kaza baulul jariya, haka bolin karamar yarinya, fa innahu yaghsul ka baulil kabir, ana wankewa kamar bolin babba. Kaga shari'ar musulunci ɗaya a haka, ma'ana shari'ar musulunci sai ta bambanta tsakanin bolin yaro namiji da kuma yarinya mace. Yaro namiji ana iya yayyahi, amma yarinya mace ko karamata ba a iya yayyahi, sai an yi ni, sai an wanke.
mala yace na biyu shine dammul masfu, wato jini wanda yake kwarara, min alhaywanil ma'kul, wato jini na dabbobi waɗanda ake ci, ba dabba wadda ba a ci ba. Duk da wannan wata magana ce daban, don malamai akwai waɗanda ba su sallama ma wannan ba. Yanzu malam yana son ya ce ma jini na dabba, kuna fahimta, wadda ana cinta amma kuma jini mai kwarara, kuna fahimta cewa wadda aka ci nan na malamai suke da magana. Amma dammul lazi yabqa fil lahmi, amma jini wanda yake saura a cikin nama, ma'ana in an ka yanka dabba ai zaka ga wani nama akwai dan jini ciki, wal uruq, ko kuma yake saura cikin jiyoji, fa innahu dahirun, irin wannan mai tsarki na. Ma'ana jini wanda ba mai kwarara ba wannan baya cikin najasa, amma jini mai kwarara lokacin da an ka yanka dabba, jinin da ka tsargowa wannan hukunci ne najasa ne. Kuna fahimta? Saboda ni, saboda faɗin Allah cewa audan man masfuha, ko jini mai kwarara, suratul an'am kenan. Wa huwa allazi yuhraqu, wato shine jini wanda yake an ka yanka abu ya kwararo, wa yansabu ya zubo, jini wanda yana zuba, wannan najasa ne. Amma wanda ba zuba yake yi ba, saura ne ga nama. Kuna fahimta? Tunda kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da yake cewa uhillal lana maitatani waddamani, an halatta muna matacci guda biyu da jinene guda biyu. Ciki kun ga sai annabi ya ambaci mi? To kun ga ai ana samun sauran jini gare, amma wannan bai da wata matsala, ana iya ana iya ɗauka a ci. Ni a gaba mala ce baulu wa rausu kullu haiwan, baulun boli wa rausu da bayan garin kullu haiwanin gairi ma'akul, duk wata dabba wadda ba a ci bolinta, to shikenan gairi ma'akulin lahani, wadda ba a cin namanta, duk wata dabba da ba a cin namanta, kashinta da bolinta wannan najasa na. Menene misali? Mala ya ce kalhiri wal fa'al, wato kamar sa mala ya ce bolinta najasa ne, yayi hukunci ne da cewa abinda ba a ci. Kuna fahimta? Saboda kun san annabi ya hana cin duk abin da ka farauta. Musa tana iya farauta ko ba ta farauta? To kun ga ta shiga ciki. To malam yayi hukunci ne, amma ai kun san manzon Allah ya faɗi cewa ita ba najasa bace. An tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam game da Musa, yace innaha laysa bi najasa, inna ma hiya min tawafina alaikum. Ita ba najasa bace, mai kewaya ce a cikin ku. Kenan Musa don ta sa bakinta ga ruwa ana iya sha, in dai ba wani abu ake tsammani na rashin lafiya ba, ko wani abu ana iya ɗaukar ruwan a sha in ta taɓa abu bai da najasa. To amma malam yayi hukunci da cewa ba a cinta. Haka kusu, ana cin kusu? Ba a cin kusu don yana cikin abubuwa kamar jaba, kamar kusu, kamar burgu. Yana cikin abubuwan da annabi ya ambata cewa fasikai na, ana kashe su ko ina. Ai kun tuna hadisin mun karanta shi cikin alwajiz ko? Mala ce na hudu almaitatu musai, wa hiya ma mata Mala ce almaitatu shine musai, shine na hudu, wa hiya ma mata hanfa anfihi min gairi zakati shar'iyya, wanda ya mutu wato da kai ne ba tare da yanka na shari'a ba, abinda ya mutu haka kawai ba tare da an yanka na shari'a ba, to wannan suna ne musai kuma ba za a ci ba. Li qaulihi ta'ala, don maganar Allah madaukaki, Allah ya ce illa an yakuna maitatan, sai in ya kasance musai, abinda ya mutu da kai ne. To kun ga wurin maganar abinda ya mutu da kai ne nan malamai suke tattaunawa. Misali dabba ta an ka buge ta da mota, ta waɗe tana miƙe-miƙe, sai wani ya sa yuƙa ya ce a yanke, an ka yanke, sai an ka ce ma ga tanan ta waɗe kasi. Me hukuncin ta? Imam Malik bin Anas mazhabi ne ba a ci. Ya ce za a ci ta na in an san in an batta tana rayuwa. Amma yanzu misali ta gangaro wani wuri ta waɗi, ko an batta mutuwa za ta yi, to dama matatta ta karci. Kuna fahimta? Amma wannan fatawa ta Imam Malik sauran malamai ba su sallama ba dai tana da rai ba, yan an yanka jini zai kwarara ya ci, kenan za a yanka za a ci. Kuna fahimta? Wa yustasna min zalika maitatu samaki, wato an yi istisna'i cikin wannan musai da an kai magana, banda musan kihi wal jaradi da hwara. Su musan kihi hadisin da mu karanta cikin abubuwan da an ka halatta, fa ammal maitatani fal jaradu wal hud, hwara da kihi. Kuma kun san can cikin dogon hadisi da an kawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tambaya, hadisin Abu Huraira, wani sahabi ya tambayi manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, inna narkabul bahar wa nahmilu ma'ana qalilan min al-ma, fa in tawadda'na bihi atashna afana tawadda'u bima'il bahr. Wato mu muna hawan teku mu yi tahiya mai nisa. Kuna fahimta? Sannan kuma muna da ruwa yan kaɗan, in mun kai arwalla da ruwan nan yan kaɗan, kishirwa za ta dame mu, za mu yi arwalla da ruwan teku. Bisa ya tambayar, saboda ruwan teku ɗanɗanonsu da warinsu dukkani ne wani abu ne na daban, ga su da gishiri-gishiri, ga su da wari ƙarni gare su.
kuna fahimta? Sai manzo Allah ya ce dahuru ma'uhu, ruwa ne masu tsarki na. To komi daren dadewa in mutu ya wannan tambaya to zai tambi abin da ya mutu ciki fa. Sai manzo Allah ya ce alhillu maitatuhu, musai ne halat ne, abin da ya mutu ciki halat ne. To sai malamai suka ce to abin da ya mutu ciki wanda inda za a fitar da shi tudu da zai mutu, amma abin da ya mutu ciki wanda yana iya rayuwa tudu to ba da shi ciki ba. Kawar mi Allah ya saka muku da alkhairi. Kun ga in ta kama kada yana komowa tudu shi zan irin ka, in kuma ta ɓaci shi koma ruwa. To amma yanzu kihi inda za ka fitar da shi ke biwa baya mutuwa zai. To iri ne in yan mutu ana ce, shi ma in yan mutu har ya fara rubewa ba za ka ce ba saboda kai ya sabbaba ma rashin lahiya. Kuna fahimta ga isko kwabbin kihi ka ce a karkare ma tsutsan nan don Allah kai a dafa ma abin ka, an ce alhillu mai tatu. A wato shari'ar musulunci tana da tsari, sai dai malaman fiqh suna ƙara ma junansu. Kuna fahimta? Suna ƙara ma junansu ilimi. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda an musai ne halat na. To karen ruwa fa, don akwai karen ruwa, akwai aladan ruwa, to me hukuncin su? Kuna haram to da wannan nassi. Okay. Mala ce wal as minana mala ce wa mala nafsul lahu sa'ila, da abinda ai mun magana wato kihi wal jaradi da fara ko, yace wa mala nafsal lahu sa'ila, da abinda baya da jini wanda ka gudana, abubuwan da ba su da jini wanda wato akwai abinda ko da kai kana kyama to kakka haramta. Misali ka bakunci wani cana sai yau ma farfesu na dole kaga shi gare shi ya karrama ka. Kuna fahimta? Misali yanzu in ka samu wani ya samu kwano guda na tsutsa ya soya abite, wani ya ce ka amma wani kaza, ina ruwanka? In kana son ka haramta mai da dalili. Kuna fahimta? Da irin dai abubuwan da wato ba su da jini wanda ka gudana, ba ta an kai ba su da jini gaba ɗaya ba, jini wanda ka gudana a cikin jikinsu kamar jini abu ya sandare. Akwai 'yan ƙananan ƙwari, misali yanzu irin mazajiya, kusa mazajiya 'yan ƙwari ɗin nan irin 'yan ƙanani sai su faɗa cikin abinci. Kiyashi, ka ji wani basakwaci kiyashi. Kuna fahimta? Wato sunnar manzon Allah daɗi gare ta. Kun san annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abu Huraira da yake cewa idza waqa'a az-zubbabu fi sharabi ahadikum falyaghmisu summa liyanz, idan kuje ya kwada cikin abin shan ɗayan ku, manzon Allah ya ce ya nutsar da shi sannan yayi mi, sannan ya hisuwa. Kawo wai likitoci suna cewa lalle bincike na ilimi ya nuna hihikin kuje akwai virus hihike guda kuma akwai magani. Mutum shekara 1400 da ƙari manzon Allah ya daɗe da wuce wurin. Ashe kun ga addinin musulunci wayayyen addini ne. Fa innaha tahira, duk wannan abin da anka ambata abu ne mai tsarki. Sai mala ya ce na biyar almazi wa mazi. Kuna fahimta? Mazi wa huwa ma'un abyal, kamar ka ce malam yi muna bayanin mazi, yace ruwa na horare raqiqun, wato waɗanda ba su da kauri, ba ana ba su da kauri. Kuna fahimta? Minana lazijun, suna da yabki, duk da yana son ya hito ma da ni da yadda siffar mazi take. Wa huwa ma'ul abyal raqiqun lazijun, wato ruwa na waɗanda suke horare fatsi ba su da kauri kuma suna da yabki. Ya haruju indal mula'aba, wannan mazi yana fita lokacin wasa, au tazakkuril jima, ko tuntuni, mutum ya tsaya yana tuntunin jima'i sai mazi ya hito mai, la bi shahawa, shi babu sharadin da shawa, maziyin yana iya hitowa babu shawa. Ni malan ke nuhin da cewa la bi shahawa wala dafqin, ba tare da shawa ba tare da tunkuɗa juna ba, ma'ana ana son a nuna ma akwai lokaci ne, hukunci ne na jasa. Wala dafqin kuma shi bai tunkuɗa juna irin mazi, don haka shi ba sai sha'awa ta kama mutum ba, wani lokaci haka kawai yana iya fitowa. Akwai waɗanda Allah ka jaraba da irin ƙarfin sha'awar su yayi yawa. Wala yaqubuhu futur, kuma kasala ba ta biyo baya ne. Sabanin mani najasun, kamar kana son ka sani meye hukunci ne, mala yace hukunci ne shine najasa. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam fi hadisi Ali ibn Abi Talib, don maganar manzon Allah a cikin hadisin Ali dan Abi Talib, yace tawadda wa gasil zakaraka, kai arwalla ka wanke zakarinka. Kun san Ali ibn Abi Talib yake cewa inni kuntu rajulan mazza'an, wato ni na kasance mutum nake mai yawan mazi, kuma yace ina jin kunyar in tambayi manzon Allah don suruki nana. Kuna fahimta? Kun ga ashe kunya wata siffa ce daga cikin siffofin sahabban manzon Allah. Sai umurci Miqdad bin al-Aswad
cewa ya tambayan mai manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa mai kidar wanda yake da irin wannan ya wanke al'aurate sai ya sake arwalla. Kun ga ashe hukuncin mazi ba wanka ba, shine mutum ya wanke al'aurate, inda maziyin kuma ya taba a wanke saboda hukunci ne najasa ne. Shine ya'ani min al-mazi wato daga maziyin sai ya wanke. Walam yu'mar fihi bil ghusl takhfifan wa raf'an lil haraji, ba ai umarni da wanka ba don takhfifan sauƙaƙawa, sannan da ɗaukewa game da hukunci. An ce duk mazi ya samu mutum sai yayi wanka, akwai hukuntawa li'annahu mimma yashqul ihtirazu minhu, yana cikin abinda wato tsira da gare shi yana da wahala. Kuna fahimta? Akwai wahala a ce wato in an ce sai an yi wanka akwai wahala sosai, zaka samu hukunci tunda ba za a iya kare kai da gare shi ba, tunda shi baka san sadda yaka zuwa ba. Sabanin mani sai sha'awa ta kama mutum hatta kai ƙororuwa, to sai ya zama sai ya zama wannan sauki na da wannan shari'a tawwa wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mala yace na shidda shine wadi wa huwa ma'un abyal, ruwa ne waɗanda suke farare, sakhinun masu ɗan kabri ma'ana suna da kabri, ya khariju ba'da al-bawl, suna hita bayan boli. Wato malamai suka ce shi yana fitowa da wasu dalilai. Daga cikin dalilan da ake samun wadi akwai kwana biyu mutum ya tsuha, ƙarshen fitsarinsa sai ya ga wani abu fari mai ɗan kabri ya biyo. Kuna fahimta? Ko kuma ya zama mutum yana da wata rashin lahiya, shi ma yana sabbaba hitowar wannan. Sai mala ya ce minana wa man asabahu fa innahu yaghsilu zakarahu, kamar a ce to me hukunci ne malam? Yace wanda wadi ya sama kawai zai wanke al'aura ce, wa yatawadda yayi arwalla, wala yagatasilu, ba sai yayi wanka ba, kawai abinda zai wanke al'aura ce zai yi arwalla. Kenan irin hukuncin da aggami irin hukuncin da agga mazi ana, amma mani ba najasa bane. Me yasa? Kuna fahimta? Abinda yasa an ka ce mazi najasa na saboda nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna haka, hadisin Ali dan Abu Dalib ya nuna haka. Me yasa an ka ce mani ba najasa na ba? Saboda shi ma hadisai kamar hadisin Aisha tace inni kuntu abrukuhu min sawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan bi zuhuri, na kasance ina karkara ce daga tuwahin manzon Allah da aka yi wata shi sallah da wannan tuwahi. Idan tutu ya samu taggo ka kana karkare shi kai sallah? Ashe me hukuncin mani? Mai tsarki na, ba wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya nuna mani najasa na. Ka ai ma gugunne banza wani da zai ka kawo, ina dalili daga Allah ko manzon Allah? Kuna fahimta? Mala yace na bakwai dammul haid, jinin haila, kama fi hadisi Asma binti Abi Bakarin, kamar abinda a cikin hadisin Asma yar Abubakar As-Siddiq al-Akbar, uwar Aisha kenan ko? Asma me matsayinta? Yayar Aisha, amma ba yaya wadda ka bi ma wata ba, ta ba Aisha shekara 10. Qalat Asma tace ja'at imra'atun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, wata mata ta zo wurin mai gidanmu manzon Allah. Fa qalat, take cewa ihdana yusibu sawbaha min dammil hayl, dai daga cikin mu wato jinin haila yana samuwar tuwahinta. Kun ga matan sahabbai sai su yi tambaya wadda ko wata rana ta zama magani ga duk mai irin wannan hali. Kaifa tasna, ya za ta aikata? Faƙala, sai manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ce tahuttuhu, ta goge shi. Ku diba tsabtata addinin musulunci. Summa taqrusuhu, sannan ta yi ta mummurza shi, ma'ana ta sa huruttanta ta mummurza shi bil ma'i da ruwa, ta zuba ruwa ta mummurza. Summa tandahu, sannan ta wanke shi da ruwa. Summa tusalli fihi, ta yi sallah da tuwahinta. Wata ruwaya har take cewa to idan an ka samu gurbi ne, ma'ana an wanke amma ga wata alama na wadda tana nuna yace wannan baya cutar da ke. To kun ga shari'ar da Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Muna isa babin malamin sa. To sai mu tsaya nan. Kuna fahimta? Saboda babin yana da ɗan nisa. Sai mu tsaya nan sai in ɗan yi sharhin da nisa bai. Kusan na faɗa muku Murtala asada fiya na ya fesa. Wallahi duk sai sun hito, ba su gama hitowa ba. Insha Allah ba su gama hitowa ba, duk sai sun hito. Lokacin da Murtala asada ya magana ya faɗi wani, amma kun ga suna hitowa ko ba su hitowa? Duk mi dalilin rikicin shine wai an soki wasu 'yan siyasa. Don Allah babu abin kunya kaga malami yana ta buɗe idanu kamar tsohon ɗan tauri. Ni an kai wai an soki wani ɗan siyasa.
kuma wallahi daga cikin abin da Murtala Asada ka gode ma Allah, turji ya kashe kyamara yana suka yana zagin Murtala Asada, kuma a samu wani malami shi ma yana suka yana zagin Murtala Asada. Ashe akwai wani wuri da sun kai muwafaka wurin kariyar wasu. To abin da zai baku mamaki, wato nayi ta kokarin in kawar da kai, amma kun san makaho bai san ana gani ne ba sai an taba shi. Akwai makircin da suka yi, sai a ce kai ta hika mai raddi, kai ta hika mai raddi. Wallahi in dun Najeriya, mallaman Najeriya sun ka taru suna Murtala Asada raddi, wallahi sa idanu ɗaya kai kallo, da ikon Allah sai sun bari da kansu. Saboda in dai ana shekara 10 ka san Murtala Asada bai bari, kuma wallahi duk wanda ka gana kyale to banza da yohina. Bisa ga ka'ida ta awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izan alayya karim. In nace ko wani kuje yayi ziza sai na tsawace shi, to kuje yana da girma gare ni kenan. Abin da ya kamata a sani, asali wasu 'yan siyasa ne soka mallamai sun ka are sun ka yahi, sai sun ka mai da abin matsala ce, sabanin fahimta ta tsakaninka da su. Kai kana da fahimtar maganar sulhu yaudara ce, su suna da fahimtar ba yaudara ba. Tsakaninku da Allah yau ni fara maganar cewa sulhun da aka yi da su turji yaudara ce. Shekara nawa? To shikenan tunda 'yan gani na iya sun shigo yanzu, sai 'yan aje fahimtar da ni shekaru akan ta, kuma har yanzu har gobe dalilan da nake saki wallahi kamar rana lokacin azhar. To amma ku bari mu waiwayo shi sulhun wanga da sun ka shigo yaudara ta, ba iyakar ta annan ba. Sulhun wanga da suka yi yaudara ta. Me dalilin Murtala Asada na yaudara ta? Shekaran jiya ranar Alhamis, dama akwai wani dan ta'adda da ake kira dan Sadiya, wannan da ya yanke mutum 35 ya kwantar da su, sai ya ba dan uwa yuka ya ce ka yanke dan uwanka, haka ya bi su. Kun san abin da ya faru. To wannan dan ta'adda dama ya kama wasu mutane shekaran jiya, kuna fahimta? Sun dan dade hannu ne, ya taba yin bidiyo ya saki bidiyon su, kowa ya ga bidiyon inda ya tara su suna neman agaji, suna neman a kawo musu a kawo musu agaji. Ya rike waɗannan mutane, kuna fahimta? A cikin Kaura local gamban akwai mutanen Kyambarawa, akwai Kuryan Madaro, akwai mutane dena ya daddauka wurare daban-daban. Akwai inda ya dau mutum 43, cikin mutum 43 din nan da ya dauka ya kashe guda. Sun ka zo sun ka yi ta roƙo ya dai taimaka musu, ya ce to yanzu an sassafta na kowa zai kawo miliyan 2. Kuna fahimta? Mutanen Kyambarawa su ya ɗauki mutum 43 da ke sun ka haɗa kuɗin mutum 9. Kuryan Madaro ya ɗauki mutum 15 da ke da wala haula da ke da zuhon goshi sun ka haɗa kuɗin mutum 10. Haka dai waɗanda su haɗa kuɗin mutum kaza, waɗanda sun ka tattara kuɗi sun ka te sun haka mai. Shekaran jiya ranar Talata sun haka mai kuɗi, bayan mutanen sun yi wata guda gare su, akwai waɗanda sun kwana 40. Cikin waɗanda ya kama akwai amarya. Don Allah wannan ya kai ɗan ta'adda ko bai kai ba? Da sun ka kai mai kuɗi ranar Talata ya yi musu alƙawali zuwa Narba ko Alhamis za a saki waɗannan mutane. Ko sa abin mamaki, wasu miyagun turu zambirni sai sun ka tura malamai sun ka ce ga mutane can su kai su amso su. Don Allah kuna son ku amso su, abba ku amso su ta sulhu, amma sai kun ka ce wai sulhu na akai, kuma kun ka yaudare su. Wallahi kuɗi sun ka biya. Don Allah akwai cin amana kamar mutum ya cire kuɗi ya biya, ya cire kuɗi ya biya, kuma ka zo ka wa ɗan uwa ne bidiyo ka ce wai ta hanyar sulhu ka amso shi. Mutanen waɗanda an ka amso ƴan uwansu ta hanyar biyan kuɗi ba ta hanyar sulhu ba, suna nan kuma duk jawabansu mafi yawa ina da jawabansu da abin da ya faru sun tona ma tura zambirni da sun ka tura asiri. To abin mamaki a sa malamin addini ƙarya. Shi ɗan Sadiya da daba ta ya ɗauko mutanen da ya yi alƙawalin zai saka, ya kawo su sai da ya tahiya ta yini guda, wanda hatta su 'yan kwamitin sulhun su kansu sun haɗu tahiya ta yini guda, ya kai su inda zai sakin su. An ka tura 'yan kwamitin sulhu sun ka zo sun ka ɗauko su sun ka yi bidiyo sun ka yaɗa ma duniya wai sulhu ya yi aiki. Kun san abin da aka son a nuna? Ɗan Sadiya da ya yanke mutum 35, turu zambirni na son a nuna ma mutane yanzu ya miƙa wuya, don an fara zaman tattaunawa da shi har ya saki mutum 41. Don haka sai a ɗau hankalin mutane cewa ana iya shiryawa da shi, a yahe mai, a bar shi ya ci gaba da zama can koda yana rike da makami ne. Sun ci amanar mutane ko basu ci ba? Sun zalunci mutane ko basu ci ba? To abin takaici, wai son aka yi awa Murtala Asada raddi. Kun san abin mamaki? Wai sai aka tambayar mutanen da ya kora. Shi ɗan Sadiya ya kori wasu mutane sun bar garuruwansu, daga baya ya gano sojoji na iya kawo mai hari, don in babu mutane za a ce yanzu 'yan ta'adda ɗaya na, sai ba su umarni su dawo. To dawo wadda sun kai ƙarƙashin wa suke? Karkashi ne wai 'yan kwamitin sulhu sai sun ka samu wani tsoho suna tambaya te wai yanzu da yaƙi da sulhu wani ka kaso? Tsakaninku da Allah in yace yaƙi ya kaso yana kwana duniya ran nan, wai wannan shi ashe da wai mutane suna son sulhu.
mutanen da a can suna jiran su ga an kawo musu mutanen su saboda sun biya kuɗi, kawai sai sun ga an zo da katanya boss an haɗo da DSS wai sun rakko yan sulhu, sun ka hito suna dibin mutanen su za a kawo musu don sun biya kuɗi, kawai sai sun ka ga an wuce da su da wai an yi Abuja da su. Yanzu magana da nake an kai mutanen Abuja wurin wasu turus zambirni, sun ci amana su ko ba su ci amana su ba, to yan uwan ma an ka hana su gana da su. Yau din nan ma sai da dan uwa daga ciki suka dai yi kokari an ka tura mutum guda da kai ya samu ya shiga ya hira da yarinya guda cikin yaran. Sauran yan uwa da sun ka buga ma matan waya, wallahi abin zabbakin ciki. Wato abin da nika son ku lura, wasu na can Abuja suna siyasa da harkar sulhu, saboda wallahi hatta su malaman ni na fahimci cewa yaudarar su an kai. Hatta su malaman na fahimci kadiyar kwata-kwata ba su fahimce ta ba. Duk buɗan bakin da kaga don olayi mu kun ka sani a karamaka Allahu. Gashi an yaudare ka, mutane sun biya kuɗi. Akwai yanzu faɗuwar girma kamar a ce malamin addini ya nuna bidiyon mutane ya ce ya amso su, waɗanda ƴan uwan mutanen nan su hito su ce sun rance da girma Allah kuɗi sun ka biya. In akwai ɗan kwamitin sulhun da ka iya rantsuwa ya hito, abinda sun ka faɗa kenan. Kuma duk zan saki bayanan ƴan uwan mutanen dan ku gani in kun isa in za kuwa Murtala Asada raddi ku mai martani da irin dalilan da yake muku martani. Waɗanne irin dalilai Murtala Asada kai muku martani? Shine Murtala Asada dalili yake ɗaukowa kamar rana lokacin azhar, wanda wallahi ko matakka ba ta iya ƙaryata dalilin da dibawa, wallahi sai dai ta yi hankuri. To abin da ya kamata ku sani, ni wallahi abin da na ɗauka wannan zage-zagen da suka yi, wai ku diba wa ƴan TikTok ka zuwa suwa wani kaca-kaca in ya zo zai martani sai ya aza hoton Murtala Asada. To shi yasa sai nika tunawa da baitin wani adibi yake cewa wa iza arada Allah nashara fadilatin duwiyat ataha laha lisana hasudin walau nashti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu dibu arfi udin. In Allah na son ya hidda falala ta wani mutum wadda ma na take wani bai ma da labarin abin da ka faruwa, gwagwarmayar da wannan bawan Allah kai babu wani bai ba sani ba, ni ka faruwa sai a yada ta harshen mahasada, su yi ta suka, su yi ta zagi don kare wani dan siyasa, don kokarin a samu wani abu, a yi ta zagi ana cin mutum. Wani wallahi da lalacewa ta yi lalacewa, malamin addini na wai sai ya ce shi abin da ya gani surutu ɗaya na Murtala Asada kai ko littafi bai karantawa. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Shi bai san cewa sai mun kare karatu littafi ba sannan mu yi sharhin da ka bata mai gida ne rai. Kuna fahimta? Wani shi ko malami na sai ce kai Murtala Asadan ga akwai wani abu, ai abin da akwai na yasa dunni hishe ku. Wasan da ku babu wanda ya san da cewa kuna cikin wannan muguntar da aka wa mutanen arewa sai da ni yada. Don Allah in ban yada ba suna hitowa. To abin da nika cewa walastu binajin min maqalati da'inin walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin wa man zalla zai yanju minan nasi salima walau gaba anhum bain khafiyatayn nasr. Bazan tsira daga sukar mai suka, wallahi kai suka, amma dai Murtala Asada yana bada dalilai kamar rana lokacin azhar. Don haka dan Sadiya miliyan 2 an haka mai bayan ya tara kuɗi, kun ka zo kun ka ɗauko mutane kun ka yada kun ka ce kun amsa mutane ta hanyar sulhu. Wannan ƙaryata kun kai, kun yi yaudara kuma an sanar sheku. Don harko uzurin da ni yi musu abinda ni ce ba su sani ba. Kun san dalili? Yan uwan yaran sun ka ce to wallahi ranar Laraba sai da mun ka isko su hotel din da sun ka sauka Gusau, mun ka faɗa musu mu biya kuɗin fansa, sun ka faɗi sunan malamin da sun kai yayi magana da su kuma tare da yan kwamiti, kuma zan sa sautin su duk duniya ta jiya. An ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya ko ba a ji kunya ba? Sun ka faɗa musu a karamaka Allahu fa mun biya kuɗin fansa. Wallahi abin takeici ɗaya daga cikin ƴan uwan yaran da an ka amso yace mun ka biyo su har an ka zo wani gidan mai, muna faɗin ga ƴan uwan mu a bamu, wani malami yace don Allah ka ku ɓata muna aiki. Shegiya nera wato nera ta halaka mutane. Abin da ya kamata ku sani yanzu ba magana aka yi yan uwan waɗanda aka kashe ba. To shi wannan ɗan Sadiya da suka cewa sun zo sun yi sulhu da shi, ranar Alhamis sun yi magana da shi har ya bada mutum 41. Don haka an fara ganin bakin zaren ana yaɗa ma duniya. Wallahi ƙarya sunanta ƙarya. Kun san abin mamaki? Wallahi ko garin Gusau ba su bari ba sai da ya kai hari ranar Alhamis da an ka ansa mutum 41 da an ka bashi kuɗin fansa. Ko Gusau ba su bari ba sai da sai da ya kai hari. A ina ya kai hari? Wani gari da ake kira Kanwa. Kun san abin da ya faru? Ranar Alhamis din da suka ce sun yi sulhu da shi, ran nan ya kai hari garin Kanwa. Mutanen Kanwa suna ji na, bayan ya kai hari garin Kanwa ya ɗauki mutum 27 suna can hannu nai.
da Allah wanga kuka dawa ku ce kun yi sulhu da shi an yi magana ya sassauto har ya bada mutane ya koma wani kauye kusa da kanwa ya halbe mutum biyu ya koma wani kauye ya halbe mutum hudu kai turu zambirni da sun ka ja muna wannan abin muna roƙon Allah shi isan ma al'umma gare su ya Allah muna roƙon ka ga wasu nan suna wa Bello Turji suna son su yi ma Bello Turji mahita kai ku daga hannu ƙara addu'a ya Allah muna roƙon ka duk wanda ka sanya wa Bello Turji mahita Allah duk inda yake Allah ka tona mai asiri ya Allah duk mai sanya wa Bello Turji mahita Allah ka tona mai asiri ya Allah da ada alero na an tambaye shi ma bai san adadin waɗanda ya kashe ba wasu na so su yi mai mahita ya Allah duk inda suke Allah ka kare su ya Allah da dogo ga dinan ya kashe maza ya kashe mata ya halbu jirgin sojojin da ka taimaka muna wurin kare mutuncin mu wurin kare addinin mu wurin kokarin su kare mu daga yan ta'adda sun halbo su sun tattaka su sun halbe su suna izza da wasu turuzzan birni nan na so su yi musu mahita ya Allah muna roƙonka Allah ka isa muna gare su ya Allah in suna shiryo Allah ka shiryar da su ya Allah in ba su shiryo Allah ka hada su da hadarin jirgi ya Allah ka hada su da musiba ya Allah ka banko musu bala'i wanda sun ka kunno muna wuta Allah ka kunno musu wuta ya Allah duk mai biyan mu da bakayya ya Allah ka bi shi ya Allah makirci da suka kulla muna Allah ka maishe shi gare su ya Allah amfanin da suka yi da turji don su halbe musu ce turji na Allah ka gwada mu su da hili ya Allah ka gwada mana su da hili ya Allah ka tona musu asiri ya Allah ka ruguza su in siyasa suka yi Allah ka wace siyasan nan in dukiya gare su Allah ka wace ta ya Allah duk abin da suka tinkaho da shi Allah kai adda izza kai adda girma kai ka kare wanda ka so karewa ya Allah ka kare su ya Allah wanda kai yi wa'azi da Fir'auna ga mutanen Annabi Musa Allah kai wa'azi gare su gaban mu gari ya Allah ka dammara su ya Allah ka dammara su Allah in suna da rabon shirya Allah ka shirye su ya Allah waɗannan malamai ƴan uwan mu na mafi yawan su aqidan mu guda Allah an yaudare su an rude su ya Allah ka sa su gane ya Allah ka sa su bakkare wani atun banza ya Allah ka sa su yi difa'i don kare sunnar manzon Allah ya Allah ka fahimtar da su akwai magana subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta